So maganar filaye zalunci ya shigo, an haɗa baki da sarakunar banza a zalumai wanda ba su da kishin al'umma, wanda suke tauye haƙƙin al'umma. Za a cinye mana filaye, to ba zai yiwu ba. Akwai wasu gidaje a can, kana ji da kyau? Zan kai ka gobe, in ka je ka gansu, ina so a je a yi urbanization ɗin su ne, amma da su na zamani. Su ma za mu gyara. An gama da. Za mu gyara. Gida na magana ke yana da kuɗi, za ki samu kuɗi, zai ki same shi TV. Bismillah. Sannu ko? Barka dai. Ya gari? Barka kala. Ke din a nan garin kike ne? Gaskiya ni ba yaifafiyar nan bace ba. Zuwa maka. No wonder. Ba kuwa ce. Ai yadda na ga molin ki, na ga zubin ki, sai na duba wato location, na ga bai dace kamar ki a ce kina cikin wannan local village din ba. Ya kwana biyu. Barka kala. Mutum ya ina ce ki. Kano. Ta daba babba. Ta daba jala babba Hausa mai mata mai mota mai dala da gurin dubi. Mai da gundun mai kofar Nasarawa. Ya aiki. Mai dalla. Ni wannan da yara a Kano ai. Ina da yara, wasu suna rasu, wasu suna raye. Ina da yara da yawa wanda suke rike min jaka zan yi tafiya. To yayi daidai. Wani unguwa kike a Kano? Ina unguwa uku. Unguwa uku. Me sunan mahaifinki? Alhaji Kabir Damisa. Uku. Za a rushe unguwa uku gaba ɗaya, za a gina sabon yasa, in an so a ɗauki listinsu daga baya su na dawo. Ba mutunci a ce babanki na shiga cikin talaka ina kwana, saboda akwai sauro a Kano. Sauraye a Kano za ki ga sauro kamar jimina, ko ki bi lillahi, ai a harka ta lalace. Za a gyara muku feshin sauro, za a gyara muku hanyoyin ruwa magudadan kwatoci gaba ɗaya na cikin garin Kano, za a rage muku yawan cunkoso na keken nafin a Kano. Ranka kamar Usman je yana magana. Wasu. Kan maganar takara ne. Ya gida aiki. Zan kira Tinubin zai zo gida ya same ni. Za ka janye maganar takara, ai zai janye maganar takara, ai kai za a yi. Wasu. Tumarin sallama madan na tare da wata babe na ne. Okay. Na gode. Isa. Ya mutu. Ranka ya daɗe. Mangare yana kira. Hala Kaduna? Maganar boda ne. Ya gajiya? Na sa shugaban kasa ya buɗe boda ai. Ok, to a ɗauki, to a kai sa a bajana. A kawo tirela 40 a tsidi a Sokoto na siga. Shinkafa tirela 40. Madara tirela 40. Zamfara kai 30. Nasara? Ba su amfani da shi sosai, sun fi karo da madidi, amma a ije musu tirela 20. A Kano na da yawa, a ba su tirela 45. Ka tura akawun nan ba sai in tura ma kudin. Ok, to ba kes. Mangalin kudi dan keti. Ba matsala, to ka zo gida ka same ni. Maganar ba za ta yi a barna gurin wife dina ne. It's my wife. Ni na koya masa sana'a. Da shago da tire da yake da shi nan bakin dogo. To shi kenan, ni zan iya wucewa. A ba yanzu kina ji? Dan ba ni minti biyu. Karɓar lambar ta. Ku ungon na kuma na ta neman mai gosta. Za ki iya ko? Za ta karanta ma. To.
a ta sa mana ita ma mai dangwala ne sai ba ko su tension wannan nasu ina ta so in ga irin masu dan dasta din nan saboda zufa ai nan ba za ka samu ba ko wallahi in fuskar mutum ta yi zufa haka ba za ka gano yaya lamarin yake ba ko ba gaskiya ba to saboda haka za mu zo mu tafi idan muka tafi za mu kira ki za mu je mu ga iyayen naki za mu ga iyayen naki muka tafiya magana da su shikenan mu je mu shiga mota bayan mun tafi za ki tafi kina da kina fashi Ka rubuta Nicki Minaj a sunan lambar kaji? Wane? Nicki Minaj. Nicki Minaj. To, ni din ma ko kina in kiga lambar sai ki sa animal. Ki rubuta animal.